ya ji shafan huffi shari'a ta yadda masa yayi na'am lilmashi ala alkhuf lilmashi alayhi thamaniyatu shurutin samaniyatu shurutin akwai sharuɗa takwas lilmashi alayhi don shafa akan huffi shafa akan huffi baya inganta sai ya hada sharuɗa guda takwas saboda haka sai ya duba su a ga idan safa ne ana ɗaukan safa a huffi ko ba a ɗaukan ta a huffi na fala yamsahu ala ghairihi ba zai yi safa a kan wani fata ba kal khiraqi wato fata kadai ake safa da sunan huffi amma kamar khiraq ko khirqatu wato kamar ƙille Sharadi na biyu dan ya kuna tahira huffi ya zama mai tsarki ne ba an yi shi da ba shi kenan zai bayani fala yamsahu ala najisi wato huffin da za a yi shafa ya zama mai tsarki fala yamsahu ala najisi tun ba zai yi shafa kan najasa ko fata na najasa wanne ne fata na najasa jildin sunziri kamar fatan alhantir jildin makuli gairin lalata
خالف الذي لا أن يكون مفروزا إلى مكما ينفك فاتر أن تنكيش سوسي بعد أول ينزعك إبعاد فلا يمسح عليه إذا كان مربوطا وليس أبا أكم بكتبا إذا كان مربوطا إيا لما نوريش أكي كل ذريع أكي يقام أبا وأن تنكيبا سيما بها إن شاء الله أكيد أو نهو وكما ما يكما دا أولي ولا دم أتمنى شيء ما بلا شاء الله إن شاء الله نعم أو شاء نورو أن يكون ساترا عند الموت يوفي يا دم يقول يقول إن تتبع أبوك إن لا يهدونا كما كنا كأبوك يهدونا Tukumbi ya hari kehidupan hari itu sahur dia nanti. In the three wajib ini kawan kecil ada mana cili mukti. Jadi yang kecil mukti baru zaman saya kasar saya sama. Nama nak kasar. Nama nak kasar. Pandai mukti dia cawie.